wallahi azumin La gana wana. ila baba ya kara azumi. Sai na faɗa mama in ce ga kanan kana cin abinci. Oh, kaji min ja'ira yaran yanzu da wayo aka yi wasu wacce miki abinci na ne ka ci haƙura na ni ka gogewa ke gani ko? Wallahi baba ƙarya ta ka abinci ne aka kaci. Wargi ya ka ko ina sai ya gara ba wayan kayan sharuwan gara luka ba mu siya wani jamuna aji. Bakwai da rabi mutum mai sharuwa bari in ta gida in ci gari. Yawa ga ma shi na halu ina yini. Ya hanya. Maraba. Ayu ya ma ubangiji ya kaya ma daga nan ba sa iya yi. Wallahi akwai matakin da zan ɗauka cikin ku akwai inda ba su sallar isha'i bole da haburi. Maza ku ɓace ku bani wuri ba ku sallar isha'i. Allahu akbar. Masha Allah an sha ruwa da ikon Allah. Wallahi duk awar da ban ci abinci ba sai na rama. Yawa. Kai mini ka shirin gani la ilaha illallah kare 4:30 ka sha ruwa kai hoda ma kiran Najeriya na makka na ha da mutanen makka ayar Allah guda na makka bauta maza ta yake bani wuri yau sallar alkaredi ta masu da zambi jami'i ta TV sallah ayye gobe sallah gobe zan je Shoprite Kano ka duk wanda zai na Kano dole na ta farin ciki kamar zanna makka ne kaji wallahi Kano ta musamman ta Kano ta dawo mutum mingiwa ko mi ka zo da shi an fika ga ta da kyawawan mata ba kalan na Kaduna ba hello ina zuwa hello kana jira kai hakura jirgi ya baka ta shakara zuwa Kano sai wata shekara wallahi kai kadan da ana zuwa Kano na yada son mulkin Buhari ya dawo harko Allah ka saka aga watan gana sallah Allah ka sa abaman ga dawo baya Allah ka saka aga watan gana sallah Allah ka sa abaman ga dawo baya ka saurara mutane a sakan lalle ma yaron ga din dai ba ai ma dinkin sallah ba ka so azumi ya dawo baya to bai dawo ja irin banza sadaka ma zai da tawayin da lokaci kisan lokaci ya kurewa ka hada gani to shi addu'a ta haka yanzu ana idi ko salati addu'a cewa aka subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar shi addanin ka sa dan kai islamiyya baba muna zuwa idi ku yi hankuri ba da ku za ana ba haba mu ba ki ga da ne wanka na shata kana ba to kai kana nuna da wayan ga gonjo za kana idi tunda baka samu tuwahi ba kai hankuri ka zo na to shikenan tunda tsaya min za kai gaddama na ce ba a zuwa da kai ba a zuwa da kai haka baba don Allah ruba ka zama waladin salihan baka ga kaunar ka buga ta can bata ce komai wallahi wa garaba haga ne ta jahannama ba to haƙina tare ta mugun mana haka Allah ta don Allah baba ruba na abokin na FX. Au dama hotuna ɗaya na suka zuwa yi idi ba ibada ba. Maza ka bace ka ba mutane wuri sai mun dawo. Kuma ki kula min da shi duk abin da yake faɗa min in da. Oh my God.